A wani shiri mai suna Jagora na Gari da gidan talabijin na Ni'ima TV ke gabatarwa, shirin kan yi duba a faɗin jihohin Najeriya domin zaƙulo 'yan siyasar da suka yi abin a zo a gani ga al'umman da suke wakilta. A wannan watan shirin namu ya yi tattaki har garin Sokoto, inda aka zaɓi ɗaya daga cikin 'yan majalisa a jihar Sokoton, Honorable Sa'idu Nainu Ibrahim Uban Dawakin Gobir, ɗan majalisa mai wakiltar Sabon Birni ta Kudu. Aka kuma karrama sa da lambar yabo domin irin gudunmuwar da yake bayarwa ga al'ummar yankinsa. Gudunmuwar ta haɗa da bayar da tallafin babura, motoci, bayar da tallafin abinci a lokacin watan azumin Ramadan, da kuma bayar da injimukan ban ruwa ga manoma domin dogaro da kai. Haka zalika, shugabannin gidan talabijin na Ni'ima TV sun yi kira ga 'yan siyasa da su yi koyi da irin wakilci na Honorable Sa'idu Nainu Ibrahim Uban Dawakin Gobir. Wannan kyauta ta karramawa ga Honorable Sa'idu Nainu Ibrahim Uban Dawakin Gobir. Tana cikin ranakun da ba zan manta ba, tunda har wani gidan rediyo ko gidan TV daga jihar Kano, wanda ba wannan jiha yake ba, ya yi tattaki ya zo don ganin abubuwan da muke wa magoya baya. Suka zo suka ga yau da gobe abin da nake yi, suka zo don su karrama. Alhamdulillah, ina godiya ga wannan gidan TV na Ni'ima TV da kwata a Kano, kuma alhamdulillah wannan abu zai ƙara ƙarfin gwiwa cewa ba jihar Sokoto kawai ba, har ma jihohi da ba na Sokoto ba, inda mutanen mu suke na Sabon Birni da kuma mutanen jihar Sokoto suna ganin abubuwan da muke yi na alheri, wanda Ni'ima TV ta yi tattaki ta zo da babu wannan a wajen na girmamawa. To muna godiya, an yi sa'a. Wannan rana ce ta za mu taɓa manta da ita ba, kuma wannan aiki mu muna ba shi shawara kuma yana yi a kai. Ba yau aka saba ba, hawan shi na uku kenan, kuma muna ba da shawara kuma ana yi. Wannan aiki da shi na alheri, shi ya sa jama'a yankin sa annabi ta kudu suka zaɓe shi kusan sa. Kuma mun gode a Allah, mun kawo shi da muka iske da ce alhamdulillah, Allah ubangiji ya mai da ku gidajen ku lafiya. Na farko zai muna Allah godiya da wannan award da an kaba dan majalisa. Babu shakka wannan dan majalisa yana ɗaya daga cikin ɗan majalisar da muka yi gaba a jihar Sokoto. Domin mutum na wanda ko yaushe yana tare da talakawa. Babu lokacin da za ka zakkuwa wuri dai ya ɗaure maka fuska. Shaida na a Sabon Birni kowa ya san duk inda aka da kai na ɗaya saurari mutanen sun fita shi, har ma waɗanda ba a ba constituency. Kai nan cikin maƙwariyar Sokoto, mai yawancin matsalolin da mutane ke zafuwa da su yana yi, ba ma har sai waɗanda sun fita. Don haka wanda awa ta zai cikin daidai lokacin da ya kamata a nuna ma jama'a cewa hikimomin da an gare ba ƙanana ba ne. Muna godiya gare ku da kuka kawo mana waka karama ga ɗan majalisar mu. Bayan kammala bikin karrama ɗan majalisar, Kabiru Manaja na ɗaya daga cikin waɗanda suka amfana da tallafin nashi, ga abin da yake cewa. Mune mai fatan alheri duk abin da yake nema a gaba. Shi ma Tasi'u SA Media ya tofa albarkacin bakinsa. Akwai karrama wadda ta kowa domin kuwa wannan karramawa ta ƙara tabbatar da cewa
lalle shi jajirtaccen wakili ne kuma mutum ne mai kyautata ma al'ummarsa, tunda su wannan gidan talabijin ba kun taɓa amma duba da bibiya da ake yi ta media da sauran abubuwa suka gano cewa lalle wannan bawan Allah cikakken wakili ne kuma shugaba ne mai muhimmanci ga al'umma. Shi ya ba su ƙarfin gwiwa na su yi kyauta ta karramawa a wani. Daga jihar Sokoto, Zulaihat Abdullahi, labaran Ni'ima TV.